bakinta mai shayi ba. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam. Haka ne wayan dole ko? Salamu alaikum. Bayan Allah da Allah yana neman taimako sadaka fi sabilillahi. Idan fa zan samu amma bari in dan dawo daga nan. Ina neman sadaka fi sabilillahi. Bayan Allah zan samu sadaka dan Allah dan Annabi tun jiya. Kun ga yanzu lokacin azumi. Wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi ma. Sadaka, salati, hailala da kuma zikiri a kowane lokaci. Amma ni ina neman ko na kwaki ne ku taimaka mu. Ni bari in gaya ma bayani na. Jiya shekara na 8 da dawowa kasar waje. Wai ka tsaya kai wannan bayan da Allah ya tafiya bawan Allah. Lallaba ka tattara ragadu dan waldan ka sai ka ce an haihi mai jego da ciki. Kai gaba. Yaka dan yaka. Hala in ba za ka ai ba walakanci za ka mun ba. Allah ka tabbata ba mu waje da Allah ne ba magana wani kuci ake da Allah dan annabi kuma ne. Mutum ne ya zo neman taimako in ba za ku ba shi sai ku ba shi. Koriya ba wani abu ko da wata naira 50 an sha ruwa zan sai ku amma na hakura ba Allah dan gidan su kame mai gaskiya nagode. Nagode. Bayan Allah, hakikanin gaskiya abinda kuka yi min ban ji daɗi ba. Zan ɗaya muku wani abu domin in ja muku kunni. Wannan dai lokacin azumi ne lokacin ibada. Dan adam ya kamata ya kasance mai taimako, sadaka, azumi, zakka a kowane lokaci domin gujewa wannan bala'in da muke ciki na rayuwar duniya. Bayan Allah, kuma kai da kaman wannan taimakon kaban naira 50 ita kadai ce da kai a rayuwar nan ta duniya kuma kana so an sha ruwa ka yi sahur ga wannan ka yi buɗe baki da ita to na gode ni ma zan ma wani taimako saboda annabi yana cewa duk wanda ya kyautata ma kai ma ka kyautata mai kuma shi ba za ka mai da sharri ba akan wanda ya ma sharri don haka zan taimaka ma kuɗi ne 200,000 zan baka je ka tsare na ja ce ko? Kacce ai dama shi da wannan. Bawan Allah, abinda kai mai shi yasa nema wannan kyautar. Kuma kan kuga kuma na yi fita irin wannan, na yi ne don idan mutum Kyan ne mai gida. Don haka wayannan ga wayannan kuɗin, don Allah kai haƙuri da suke. Allah ya albarka. Abun na gada masa da wannan ka sa abun ka a jiru ka sa a jiru mun gode alhamdulillah kuma zan ta nuna muku wani samfur abu da ku ne mahaukaci ne ni ba mahaukaci bane mun gode alhamdulillah La ilaha illallah. mun gode wallahi alaji La ilaha illallah. alaji mun gode La ilaha dan me kuɗi ne. wallahi shikenan Dan gidan kayan nan ne. shikenan bashin da kanda mai yada take bi na ma shikenan Wallahi ba a gida wallahi. shikenan bashin da kanda mai yada take bi na shikenan na maka na bajar Allah dine ma ubanka albarka Zai ku da kuke wulakanta don haka wannan sun makaran ma ka gani ba so ya kamata ka gani ba saboda Allah yana cewa wala na bani adam ka gani Allah ya karraba dan adam da kansa ya lo kai magaji mun ka kilan zai gyara sa ko da barama abu mun ni dai na gode